mai gida lore nan kenan batun pulsun da nake maka nan shi kenan kaga kamar an yanyanka shi waɗanda aka yanka nan son a gama su biyu shi a welding su kan juna a sa wuri guda a sassa su wuri guda domin bisa-bisan nan yana kakkarewa inda na gwada maka nan ka gani bisa inda na gwada maka nan shi ke kakkarewa bisa duka sun kakkarewa kenan ke gwada maka.